Shin a wannan lokaci akwai mutanen da aka ware ake ganin su ne shafaffu da mai na cewa lallai su za a saka, ko kuwa a waɗancan ragowar sun yi laifi ne ake ware su gefe a ce ba za a saka su ba? Akwai wani su gaskiya shafaffu da ba sai na kai kama sunan su ba. Yanzu ma gaskiya ba ma sa fim din yanzu sosai. To su wa'annan musamman matan, bangaren matan. To su wa'annan ina da su uku ne ko hudu, su ne wa'annan dole kana son kai aiki da su. In dai abin ka ya bi ta gidan, to sai ka je ka nemo ko ɗaya ce ka sa. An kaɗan sa haka to gaskiya masu kamun ba za su yi ba. To ya batun kamar a kawo sababbin jarumai a ba su dama na ganin sun baje nasa haja, kamar ita jarumar da ko kuma jaruman da ake ganin an kawo su domin a ɗaura sa irin wannan labarin, ka san labari shi ke kiran mutum. Ƙwarai da gaske. Akwai irin jarumai da ake ganin watakilma ba su za su taka rawar a cikin wannan masana'anta ba sai kun nemo da ƙwarai da gaske. Shin duk irin wannan ba ku nusashe su, ku nuna musu irin wannan illolin ba, ko kuwa suna sane da shi suka yi biris? Ai wannan idan ya karamar kungiya ce sai kai mata wannan, amma in aka ci ma abu daga sama ne aka zo, kama samun inda za a saurare ka ma ai shine ma abin ma magana. To a tunanin ka gyara suka yi ko kuma sun rusa muku? Gaskiya sun rusa harkar, sun yi gyaran kaɗan ne akan rushe-rushen da aka yi. Gaskiya akan rushe-rushen da aka yi to gyaran ɗan mitsitsi ne. Da haka kaga majority carry the vote, da haka za a ci a wancan lokacin gaskiya ba wani gyara aka yi da za a ci. Ba wani gyara aka yi gaskiya. A tunaninka da kuma shawara a wannan lokacin, idan an baka shawara na ganin a rushe wannan kungiya da gaggawa ko a bar su, wanne za ka ɗauka? A ranar ma zan ce a rushe. A rushe. A rushe. In wata za a kirkira sabuwa a kirkira kawai. To masha Allah, bayan an tsallake irin waɗannan kalubale na ganin labarinka ko ka yi ko kuma a kama ka irin wannan sahu, ya ka zo ka fara gudanarwa, ne shirinka na farko da ka fara gudanarwa da irin waɗannan jaruman da aka yi ma kutse ko kuma aka tura masu ta karfi? Ai kawai sai na ajiye su, sai na zo na zauna na shiru kawai, sai Allah da wani abokai na shi ma a Awaldi ya kasi director. Awaldi ya kasi production. Yawwa, sai ce min awa Mr. Mo ga Kaduna, ina Kaduna ainihin yanzu tare da Adamu, kawai ka tawo Kaduna mu je a yi fim a Kaduna. A wannan lokaci idan na fahimce ka shine dalilin da ya kawo ragewar masana'anta. Yawwa gaskiya. Wasu suka kwashe kayan suka wasu kuma masu ganin suna da uwa a gindin murhu suka zauna a Kano. Wasu suka fashe suka yi Katsina wasu duka aka rigita abubuwan. To masha Allah, yanzu kana tunanin a wannan irin lokutan idan kun yi irin fina-finan ku ba kwa bari su hauro cikin garin Kano ne, ko kuwa a ya abin ya kasance a irin wannan lokaci? Lokacin da na yi wannan fim sai aka ce min, sai na ce to ba an yi rajista ba, na ce to Indian film ana musu rajista a Kano ne ko American film? Aka ce a, na ce to aka suke zuwa, kawai zuwa suke ko? Na ce to a yi rajista amma nawa za a bugo fim din? Sai aka ce min 150 lokacin ma. Sai na ce to gashi a je a bugo, ba ruwa da wani kasuwa a ce za a bashi ya siya, kawai a bugo a rarraba a kasuwa.